sadaki ai auren mu da ke. Aurenki yau nainiya zana kawo sadaki ai auren mu da ke. Sanda sayuwa zan wanki tuta da soyayyar ki na zo yan mata. Na san kin san abin da ni zan furta, aurenki a yanzu shi nake da bukata. Ni zan iya komai akan ki yar auta, akan ki ko za a buga mini kota. Hanta da jini ba mu bari ni rata, jama'a ku tattaya ni da murna. Ni na samu wacce mai mini kauna, kyakkyawa wacce ba ta son kuka na, wacce ba ta so ana damuna. Don ku ta fi so a dinga rarrashi na, duk tsanani na ganta ne a gurina, ballantana na ganta ne a kusana. Sai na ji rayuwan ga ta mini daɗi, yan mata kina ta sani zuɗi. Idan ke ce makura sai na yi faɗi, idan Allah ki bani zuciyar ki ne miki gadi. Za na tsaya tsayin da ka ta ji daɗi, mai so na kan ki ba na daina zumuɗi. Ranar aurenmu yau aka kulla, farin ciki muke da kun kalla. Na san za ka ce mun cika masoya zalla, mun zarce wakila wakala. Ranar da za mu share dukkan kwalla, ranar da za ki ɗauko min hula, ki samun akai babu wata matsala. Ranar da za mu tare duka al'umma, ranar da za mu tare duka masoya, ranar da za su shaida na zauna ki, ranar da za su shaida kin zama tawa, ranar karɓar tiketin soyayya. Soyayya, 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 lallai 'yan Kano na